masarauta yau bayi ba ku ba bauta kawai ku huta sai ku shakata kar da hankali kan wata aure ibada ce manufata Allah ya baki miji dan gata ki masa wasa har tatata ya ji zafi ki masa fifita buri naki koyi da su binta Fatima Zara uwar masarauta na sani kwarai kina da tsafta gidan miji can zaki bauta kyakkyawa karshen kyau gata kele gimbiya yar gata dama can sun baki sarauta a yanzu kin wuce duk wasu mata cikin batun na cire mata ta burin ku ya cika ka burin ku ya cika Allah ya yi burin ku ya cika ka burin ku ya cika auren an yi burin ku ya cika ka burin ku ya cika ko sai gari burin ku ya cika ka burin ku ya cika kuma ba shayi burin ku ya cika ka burin ku ya cika yiri mai fada ne daga dan alaji kuma dan alaji a amarya baki a laifi ko da kin kashe dan masu fita a amarya baki a laifi ko da kin dace kan uwan fita a amarya baki a laifi sai dai a ganki a barki a cikin gida in zai fita ki raka shi da kanki da ya je ofis sai tunaninki burinsa kawai ya dawo ya ganki yi murmushi kuma karki yi zaki da ya shigo maza ki kai shi daki dauki abinci ki bashi a baki ruwa gefe kan ya bude baki je murna da dabi'u naki je tara kudi Saudiya ya kai ki yi ibada ki zaga daki to alaba da kazantar daki mu zo mu sha suna mu ci girki wow me fada na kwashi girki ai da ma rayuwa sai ci girki batun da zan yi ka bude kunni domin a yau ka zamo mai mata kamar ta marfu'a da sumur jafari da kar da su yi maka wauta dake ta kula da duk hakinta a gunka yanzu tana da gata ta kyala duka iyaye nata kai ne uwa kuma har da ubanta kar ka bari na jiyo kukanta ha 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 an ka kula fa Diman on the beats a amarya baki a laifi